Barkanmu da dawowa a cikin darasi na biyu daga cikin darussa na HTML namu da muke gabatarwa. Kamar yadda na muku taƙaitaccen bayani a bidiyon da ya gabata dangane da HTML, to yanzu abin tambaya shi ne me da me muke buƙata idan muna son mu rubuta HTML. Abu da muke buƙata na farko idan kana da kwamfuta ne, za ka zo Windows key naka, start button, sai ka yi clicking a kansa, sai ka yi searching na notepad, ga shi nan. Da notepad na biyu abin da muke buƙata shi ne browser, ga shi nan. Waɗannan abubuwa guda biyu su muke buƙata domin me? Domin rubuta HTML namu. To idan muka waɗannan abubuwa guda biyu su muke buƙata domin rubuta HTML. Sannan shi HTML wajen rubuta shi muna amfani da wani abu da ake ce masa opening tag da kuma me closing tag, wato element nashi. Yadda abun yake shi ne, za ka rubuta alama ta less than da kuma alama ta greater than. To a tsakiyan wannan alama shi ne za ka rubuta tag name naka. Misali in ce P. P ɗaya ne daga cikin tag ɗin da suke HTML, P ɗaya ne daga cikinsu. Sannan wannan shi muke ce open tag. Shi kuma closing tag shi ma alama ce ta less than da kuma greater than, amma yana da me? Yana da slash, forward slash, sannan kuma sai P. To wannan na farko shi ne muke ce masa me? Opening tag, wato wannan tag na buɗewa. Na biyun nan kuma shi ne muke ce masa closing tag. Wannan opening tag ne, wannan kuma me? Wannan kuma closing tag. To dukansu da opening tag da closing tag shi ne ake ce masa element a HTML. Shi ake kira da me? Da element a HTML. To idan za mu rubuta HTML akwai tag mai mahimmanci da nake so mu yi bayani a kai. Tag na farko da za mu yi amfani da shi a HTML namu shi ne, inda na faɗa muku za mu sa alama ta less than da kuma greater than a ciki, sai mu sa alama ta motsin rai. Sai mu rubuta dog type. Wannan shi ne tag na farko a HTML. Dog type ɗin nan wannan yana nufin document, wannan kuma type. Wato wannan zai ba mu dama ne mu faɗa wa browser cewa wani kalan document muke so mu rubuta sai mu sa HTML. Gani? Wannan ya ba mu dama mun faɗa wa browser cewa document ɗin da za mu rubuta shi ne HTML za mu rubuta, saboda akwai XML haka, to ba shi za mu rubuta ba. Kaga kenan ya kamata sai mu sanarwa da browser cewa HTML shi ne document namu da muke so mu rubuta. To yanzu muna rubutu a jikin notepad, ba a ganinsa a jikin browser. To me alaƙar rubutun notepad namu da browser? To yanda za mu yi shi ne, yanda za su zamto suna da alaƙa shi ne, tunda web page za mu ƙirƙira, so duk abin da za mu rubuta a jikin notepad, a nan za mu kalli sakamakon a jikin browser ne. A cikin browser za mu ga sakamakon. To kamar yadda kowane file sannan yake da extension, idan na ce kowane file yanda muka faɗa document type, bayan mun rubuta wannan na farkon shi ne tag mai mahimmanci kamar da na faɗa muku, akwai na biyu. Tag na biyu shi ne HTML ɗin da kansa, wato HTML tag. Akwai wannan tag na HTML ɗin. Wannan opening tag ne, idan ba ku manta ba na faɗa muku opening tag da kuma me? Closing tag. Waɗannan. To dukkan wani HTML namu da za mu rubuta
a tsakiyar nan zai zo, a tsakanin wannan open tag ɗin da kuma me closing tag ɗin nan, a nan dukkan wani tag namu zai zo, a nan duka za mu rubuta duk abin da muke so mu rubuta na HTML. Sannan kuskure mafi yawa da ake samu ga masu koyon HTML shi ne suna mantawa su rufe tag na HTML, idan suka buɗe tag sai su manta ba su rufe ba. Sannan a cikin tag na HTML akwai waɗanda ba su da closing tag, open ne kawai, suna nan da yawa da za mu zo mu yi bayanin su nan gaba. Waɗannan tag ɗin dai guda biyu, ina so waɗannan tag guda biyu da na rubuta muku suna da matuƙar muhimmanci domin su ne mafari na HTML. In kana so ka rubuta HTML dole ka rubuta a tsakiyan open tag na HTML naka da kuma closing tag na HTML ɗin nan naka. To wannan document type ɗin kuma da muka sa HTML, yanzu misali a browser kamar ɗazu da na nuna muku da na shiga inspect ɗin nan, ku kula a nan browser sai da suka faɗa browser me cewa document type da za su rubuta HTML ne, kun gani? Sannan sai suka yi, saboda design ɗin browser da aka yi da me da HTML aka yi. Wannan shi ne, kun gan shi a nan? Kun ga wannan document type ɗin? Ga nasu nan a nan, ga open tag na HTML ɗin nan, ga shi nan a nan. A ƙarshe kuma can za ga closing tag na HTML. To duka browser ɗin me an yi ta ne a tsakanin duka waɗannan code ɗin da kuka gansu, kun ga su a tsakanin wannan HTML ɗin yake da me open nashi da me da closing nashi, saboda haka muma duk abin da za mu rubuta a tsakaninsa zai kasance. To tag na gaba da muke buƙata insha Allahu za mu yi bayanin su a cikin bidiyo namu na gaba. Ku ci gaba da bibiyan mu, mun gode.